An gana maka yadda za ka fahimci me yake gudana a wurin. Amma inda ka zo ka ga gine-gine haka baka san ta inda suka Annabi ya fito da kuma yadda Madina take a zamaninsa ba, ba za ka fahimci me yake gudana a wurin ba. Ga Madina ne lokacin ma ka ga yadda aka zana ta. Iya harami da farfajiyar harami nan ne ka kai garin Madina. Da kabaro harami, kabaro mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamansa a Madina, ya ji labarin za a farma Madina. Mayaka 3,000 daga maka za su tinkari Madina. To zabansa a farko shine a yakin nan a cikin garin Madina. Amma matasa da basu halarci Badar ba da kuma masu hikimar yaki suka ce ma annabi cewa wannan wahayi ne daga wurin Allah ko ko kawai shawara kace. To annabi ya ce a shawara ce na nema. To sai suka ce wa annabi ai duk wanda ya shiga garinka da yaki ya ci ka da yaki a same su a wajen gari. To annabi sai ya sauka daga ra'ayinsa ya ce to a fita a same su a wajen gari. To wannan magana ta bakanta wa munafikai rai. Me yasa za a fita waje? Kaga inda suna cikin iyalansu an san su kuma an san gidajensu kuma za su noke na cikin iyalansu ba tare da sun kare Madina ba. Amma kaga in an fita waje kaga ba iya tantance su ba za a iya far musu. To sai Annabi ya zo ya kwana a hanya. Ku duba tazarar da ke tsakanin Madina da Uhud ba ta da yawa. Amma me yasa Annabi ya kwana a hanya? Saboda a tantance na tantancewa kada a zo da barba gurbi anan. Annabi ya fito da mutum sama da 1,000 kwana anan. Ya mai da kananan yara da suke shekara 15 ba. An gane ba yara biyu ne kadai aka zo da sunan ɗayan ya iya harbi sosai annabi ya ce ka tafi da mu ɗayan kuma ya ce ai to in na kokowa ka da shi nake annabi ya ce to ai kokowar akai kokowar kuma ya ka da shi sai to da kai ne ka ka da shi da shi mai iya harbi na ba ku lasisi ku tafi sauran duk yara da suke shekara 15 ba sun koma yahuda da ake kiyaye haƙƙinsu a madina su ma sun kawo annabi gudunmawar sojoji annabi ya ce inna la nasta'inu bi mushrik ba ma neman agajin Allah da wanda baya bautan Allah ku koma kuma an dauke mu me ya rage mutum 1,000 za su tare mutum nawa 3,000 kaga 1,000 anan daga arna kaga 1,200 wannan hanyar annabi suka zo yadda suka zo bataliya gefen dama Khalid dan Walid ke komanda kuma Khalid dan Walid an kashe mahaifinsa a Badar kaga ko ba zai ba musulmai da dadi ba ame a Uhud shi yasa Abu Sufyan ya daura shi komanda duk da karancin shekarunsa Maisara kuma Ikrima dan Abu Jahil sai da shi ma karancin shekarunsa an daura shi saboda me an kashe mahaifinsa Abu Jahil a ina a Badar kaga ba zai yi musu bi da dadi ba shi sa Abu Sufyan ya yi amfani da waɗannan komandoji guda biyu da shi na tsakiya kuma abun mamaki abun farin ciki duk waɗannan komandoji guda uku Abu Sufyan da Khalid da Ikrima duk sun zama sahabban annabi kuma sun musulunta kuma sun rasu akan imani alhamdulillah kuma sun yi wa musulunci gwagwarmaya abinda suka yi a baya sai da suka zo suka wanke kansu a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi da mutum 1,000 zai zo ya tinkari mutum 3,000 sai munafikai wanda ba dauki shawar su cewa a yi zama a Madina ba sai suka koma ko ga hanyar da munafikai suka koma rujul munafiqin komawar munafiqai